Wata baiwar Allah daga ƙasar Saudiya da take bin mu a karatu, yar uwarku ne mace, kamar yadda kuke kallon karatun nan, ita kuma daga ƙasar Saudiya take zaune take bibiya ta wannan abun kallon da yake gabana. Ta ce, don Allah malam, tun da na ka tara mata kana musu wa'azi, akwai ciwon da yake damun mata yau. Ta ce ba a Najeriya ba, har a Saudiya. Ta ce harkar maɗugo, harkar mace ta nemi mace, harkar lesbianism. Ta ce abin ya munana, yanzu mata suna shiga wannan abun da yawa. Da ana ta maganar zina. Ta ce yanzu mata rufe ɗaki suke, su suke tukurkusan junansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ka kare mu, ka kare matan mu, ka kare ƴaƴan mu, ka kare mana zuri'ar mu. Madugo, harkar madugo, mace ta nemi mace. Annabi yayi magana akai a cikin hadisi, yace as-sihaqu zinan, as-sihaq al-musahaqa ake ce da shi. Mace ta nemi ƴar uwarta mace, zina ce, ba shi da bambanci da karuwa. So wacce take wannan abun tana yin karuwanci ne. Kin ji kunya baiwa Allah, kin yi asara baiwar Allah, ki ba da mutuncinki. Yar uwarki mace ta zo tana miki abin da namiji yake miki. Yanzu yau saboda wannan harka ta madugo, mata a tsakaninsu suna hira fa, sai ki ji mace tana cewa ai wance mijina ce. Kamar yaya wance mijina ce? Ma'ana wance tana mata abin da mijinta yake mata, ko wance saurayi na ce, ko wance kazani dina ce. Wato ni wallahi al'amarin nan naku na matan nan, ni Allah shine shaida, Allah ya jarrabe ni da karantar da mata.